Yau what's up? So kamar yadda nake faɗa muku tutorial din, amma yau Shamsu kai ne zaka ya zama mataimaki na a ciki. So tutorial din nan 1000 ne a sama, 500 a ƙasa. So ina so ka sa ido sosai domin ka gani. Kaga 1000 ne dai a sama ko 500 a ƙasa. 1000 ne a sama, 500 a ƙasa ko ba haka bane? 1000 ne a sama, 500 a ƙasa. Shamsu abin da ke so dafe min nan wurin saboda kada ya balle. Ka saka shi? To kalla abin da zai faru dafa wannan shi ma. Da azu 1000 ne a ina? Da azu 1000 ne a sama. Amma yanzu 500 din ta dawo sama, 1000 ya koma ƙasa. So kana so ka koyi yadda ake yi? A sake da Allah. A'a yanzu zan koya maka ne ma saboda ka ga yadda za a yi. Saboda shi kan shi bai san za a yi ba. Na yi tricking din shi ne. So yanzu cire hannunka. So farko ga setup din. Za ka ɗaura katin da kake so a sama. Wannan kake so ya koma ƙasa shi za ka ɗaura a sama. Ga 1000 a ƙasa. Sannan sai ka fara nannaɗe su haka. Kaga dai 1000 tana ƙasa. Tana na inda take. Nannaɗe shi kawai za ka dinga yi. Za ka dinga nannaɗewa. Kana kallo? Kana nannaɗewa. So kalla abin da zai faru. A lokacin da muka zo nan sai na ce maka dafe min nan. Dafe nan wurin. Kaga da ka dafe na ci gaba da yi ba ya ka dafa wannan ba. Kar ka bari mutum ya dafe. Sai ka ci gaba da naɗawa har wannan ya zagayo shi ɗaya. A lokacin da wannan ya zagayo so da ka buɗe shi kuma za ka ga 1000 gashi nan ta ƙara dawowa sama. Ka gane yanzu? Zan ci abinci da za ka ci abinci. So yanzu mu ƙara yi last one saboda so setup ɗin shine za ka sa shi daidai, kada ka sa shi daidai haka a tsakiya, kada ka sa shi ya seti haka. Daga nan za ka fara sa shi saboda ɗaya nan wurin angle ɗin ya yi L. So idan angle ɗin ya yi L daga nan duk wanda ko ina ka samu ko 200 ko wannan ka samu za ka yi sai kawai ka fara nannaɗa shi, kakka wani damu, kawai ka fara nannaɗawa. So a lokacin da ya nannaɗe haka za ka ga wannan ya fi fita da yawa, wannan ya bar wannan. To a haka za ka tafi. To a nan sai ka kara nan saboda ka hana mutum daga ganin abin da za ka yi. Sai ka kauda kuma hankalin mutum ka ce mai rike min nan. Yanzu ka dafa nan sai mu ci gaba da yi. To a lokacin kaga baka san nan me ya faru ba sai in bude maka shi in ce to dafe min nan. Kaga ka dafa nan wurin ana budewa za ka ga katin ya bude ya zama 500 ta dawo sama, 1000 ya koma ƙasa. Very simple. Ka gane za ka iya yanzu. A sosai mako. To shikenan tutorial din kenan. So this is important notice. A lokacin da mutum ya kawo daidai wannan angle din, nan ya fi yawa, nan karami. Sai ka ce mutum ya dafa nan, ya dafa mai yawa. So idan mutum ya dafa mai yawa a lokacin za ka kai kuma sai ka yi rolling over. Ana kiran shi rolling over. Kuna gani ya juya. Wannan juyawan da ta yi shine ya yi causing din wannan shi ma ya juya. So idan da a ce za a dafe aka bude za ku ga da 1000 ta koma. National Court. So that is the rolling over. Kun ga dai 1000 ne anan gashi. Kun ga 1000 na sama. Idan aka yi rolling over haka ga 1000 na sama. Kuna kallo? Sai ku ce mutum ya dafa mai yawa. Wannan karami ne. A dafa mai yawa. A lokacin da aka dafa mai yawa wannan kuna kallon shi haka zaka ta murza shi har sai ya fito. Sai ka ce a dafe. Da ka buɗe za ga 1000 ta koma ƙasa, 500 ta koma sama. Shi kenan. Very simple. Yes.